Turkash labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsa. Masu kallon mu da sauraron mu barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da ƙara kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Kano Premier TV. Masu kallon mu da sauraron mu sai ku ƙara gyara zama domin jin yadda rikici ya ɓarke tsakanin tsohon mataimakin shugaban ƙasa watakan Atiku Abubakar da Kashim Shettima wanda shine mataimakin shugaban ƙasa a yanzu. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu kar ku manta ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode. Za ku ji ci gaban labarin ne daga bakin ɗan uwana kuma abokin aikina kamar haka. Mun gode. Shettima amsa badun bai da da'a. Na ɗaya dai na fi shi shekaru. Na biyu na fi shi sanin aikin gwamnati. Jigo daga arewacin Najeriya a kaninka wanda kai ma ka taba zama jigo daga arewacin Najeriya a siyasar Najeriya, Kashim Shettima ya kalubalance ka ya ce maka shekara 8 da kai kana mataimakin shugaban Najeriya ka nuna wani aiki da kai ma arewacin Najeriya guda 8, haka zalika ka nuna mutum 8 wa'inda ka kafa a arewacin Najeriya. Me za ka ce mishi daga wannan? Gaskiya ba zan ba Kashim Shettima amsa ba don bai da da'a. Na ɗaya dai na fi shi shekaru. Na biyu na fi shi sanin aikin gwamnati. Kuma baya cikin al'adar mu arewa. Haka kare ka tinkari mutumin da ya fi ka girma, ya fi ka shekaru, ya fi ka ko menene, ka zauna kana aza mishi bakar magana ko kuma kana zargin shi, baya cikin halin mu na mutanen arewa, baya cikin ɗabi'an mu. Zan ba shi amsa ba. To masu sauraro, kamar yadda dai kuka ji rahoton da muka kawo muku a yanzu haka daga bakin abokin aikina tare da ƙarin haske kan yadda al'amarorin arewacin Najeriya ke faruwa. Babu shakka me za ku iya cewa daga wannan rahoton da kuka saurara a yanzu haka, kuma wata iya gudunmawa za ku bayar akan mu ga mun haɗu ƙarfi da ƙarfe domin ci gaban arewacin Najeriya kamar haka. Mun gode.